kwatance a sayin ake tsara gidan kwarai a wadace a kirji da ke ce da ke muka dace na farka da safiya ke nake yin tunani sambatu nake cikin minti gami da sakwanni kamar ma na sace ki majicen na ɓoye ki ina je da ke yin biya sanyin idanu da an bani ke mana ta yana aita zano da ke cikin rayuwata ashe ke zaki zamga kuwata samin ki ya zamto nasarata ki zaman mata ki haife diyata ce na ki ne ni har abada daga zuci nake furta sako na ki jiya idan har da kauna so ya fi daɗin kwatance a sayin ake tsara gidan kwarai a wadace a kirji ne